yunwa ta kada mutum ya faɗi, to wai kai dan kana ci kana sha kawai sai ka ce ai ƙasa ana zaune lafiya. Ko ba aka tara sarakunan mu da manyan mutanen da suke takamar mutanen arewa da kuma sunan Saddauna, wai Saddauna Foundation a Kaduna, da sunan Saddauna fa aka tara a Kaduna aka ce komai lafiya, matsalar tsaro ta gyaru, ba magana yunwa ba magana kaza. To wani irin rashin tsoron Allah ke damun mutanen nan? Don Allah dan Annabi mutane na faduwa a titi da yunwa. Don wallahi Malam Ahmadu a yanda ya faru, da ana ruwan sama, ruwan ɗazu da ya sako na biyun na hudun kai, to da wallahi da sai an taka shi, tunda mutum yazo zai dauka tsammani kaurin shi ma kaman kai ka ce ba riga, cikin shi kaman ya hade da bayan shi saboda tsabar yunwa. Amma a haka wai kakakin majalisa ya zo, an cire kuɗi da karamar kuma Zaria an mai ɗawainiya, an cire kuɗi da karamar kuma Sabon Gari an mai ɗawainiya. A haka fa mutane na cikin halin yunwa, wanda wannan kuɗin da za a ware wani guri a taimaki mutane irin su youth center din nan, a ringa abinci ana ba mutane. Ai mun gani ga Alhaji Umar Shagalinku da kuɗin shi zai siya hatsin ya karyar da shi ya siyar ma da mutane cikin sauki, a kuma yi abincin a ba mutane. To wanda ya da kuɗin shi ina ga kuma gwamnati ba za ta iya ba? Amma wai duk a haka a lafiya ake zaune. In ka faɗa ma wani sai ya ji haushin me yasa ka faɗa. Me yasa ka faɗa? Kuɗin da ake kashewa a banza yanzu yankinmu nan na arewa shine fake da matsalar tsaron nan. Wannan maganan sace-sacen mutane, tasan garuruwa da duk wannan matsalar tsaro a Najeriya yankin arewa ne. Ko akwai a kudu? Kai kana zuwa kudu? Arewa ne kowa ya sani. Yau nake ji ɗazu ministan da ke lura da tituna da gidaje yake magana akan cewa za a kashe tiriliyan 3 a gurin gyaran gadar Lagos wadda ake kira da suna Third Mainland Bridge. Dama guda 3 ne ko? Akwai Eco Bridge, akwai Carter Bridge, sai kuma ita wannan Third Mainland Bridge wadda Babangida yayi. Tiriliyan 3 fa Malam Ahmad za a kashe. Tallafin mai biliyan 500 ne bai karasa ba, an ce ba za a yi ba, an yanke. Amma an dauki tiriliyan 3. Jonathan yana shugaban kasa a lokacin shi kasafin kuɗi ɗin gurungum a shekarar bai kaiwa tiriliyan da. Amma ka dubo sauƙin rayuwa a lokacin, ka dubo sauƙin rayuwa a yanzu. Amma za a gyara gadar Lagos da nawa? Tiriliyan 3. Sannan za a ƙara ma wutan Lagos ƙarfi da kusan tiriliyan 1, domin dala miliyan 236 ne za a kashe, kusan tiriliyan 1 za a gyara wutar Lagos. Mutum ya duba shafin BBC ko sacin kai, ka duba hirar da aka yi da injiniya Sale Mamman, ministan wuta na biyu na lokacin Babangida, na lokacin Buhari. Don ka san shi a shirman Buhari a tenuwan shi na farko gaba ɗaya Fashola ya ba, shine minista na power, shine na minista na works and housing, da ayyuka da tituna da gidaje da wutar lantarki duka shi aka dora ma. To na biyun wanda ya daga 2019 zuwa 2023 bai ma kai ba, karshe aka cire shi. Shi injiniya Salaman ma ake hira da shi ya ce gaba ɗaya inda yake abin nan ɗin wuta akwai guda ko 13 ne ya faɗa na manta. Amma arewa, duk girman arewa jiha 19 muna da guda 3 ne rak. Da na Jos ina tsammanin, da ko na sai Kayenji kenan ko ina ganin ko shine, sai ina ne 3 ne dai muke da shi a arewa. Amma jihar Lagos ita kadai tana da guda 8. Ita kadai fa tana da 8. Muna da 3. To yanzu kuma an ƙara ware wasu kuɗi, za a ƙara zuwa a ƙarfafa wutar su. Mu kuma namu san da ya rufe bodaye, in ka ɗauko buhun shinkafa a harbe ka. Tun a na soja ma da ya hau, lokacin da Buhari ya hau a na soja, waɗanda suka yi aikin, injiniya Hadiko shi ya yi Kayinji, shi ya yi design ɗin wuta na abin nan wurin mulmula ƙarafa na Funtuwa, shi ya yi design ɗin kamfanin sarrafa ƙarafan gaba ɗaya na Ajakuta, shi ya yi. Amma yana hawa na soja shi aka kama. Ya sa kaman injiniya Hadiko a kullum ma ya samu lalurori daban-daban. Waɗanda suka yi abin kirkin su ake kamawa,
waɗanda kuma suka yi abun banza suna gidan yara an yafe musu, sun saci kuɗin mutane, sun ci bulus, sun dawo suna cikin mutane. Irin su Samba da Suki, wanda an ce bawa na kabawa ne, su kuma an kama su an tsare. To yau muna kallo 'yan arewan nan, shugaban majalisar wakilan dan ina ne? Ba da arewa ne? Mataimakin shugaban majalisar tsofaffi dan ina ne? Dan arewa ne. Suna kallo yau za a ware naira tiriliyan 4 a yi ma wani yanki a Lagos kawai. Ba daga Ibutube ta bane wannan Lagos ta zagaya can wannan gadar? To wannan gadar a Lagos din ma wani wuri za a ware ma tiriliyan 4. Muna fama da yunwa, muna fama da matsalar tsaro, muna fama da yara ba sa iya zuwa makaranta saboda yunwa da wahalhalu. Mutane na mutuwa a gida da laluran malaria dan 5,000 din da za su je asibiti ba ta da ita. Dama za ga wani shashashawai ya zo yana kare zaluncin da ake yi. Allah ya sauƙaƙe mana. Ita